Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan zamu yi maganganu akan takaddama ko mu ce sabuwar rigima da take faruwa a yau dinnan ko mu ce a yanzu nan. Akwai wata sabuwar rigima da ta bullo, wanda rigima ta bullo ne bisa sirri, wanda tonuwar sirrin ne hakan ne yasa muka samu wannan rahoto. Wanda rahoton ya bayyana ne ba don komai ba sai dan dalilin wata rigima da aka fara yi akan wasu makudan kuɗaɗe wanda ake nema a yi amfani da su domin yakar ƙasar Niger. A yanzu nan za mu tona asirin wayanda suka kulla wannan abubuwa, kuma yanzu nan za ku ji sunayensu, wanda jin sunayensu tabbas abin zai matukar baku mamaki, kuma abin zai matukar baku takaici. Domin abin takaicin anan shine wayanda ake zargin za su aikata hakan ba su suka aikata ba. Domin me, kowa ya riga ya sani, yana ganin su da kima kuma da daraja, kuma ko a mafarki da aka ce ma za su aikata hakan ba za ka taɓa yadda ba. Amma a yanzu za mu kunna muku bidiyo domin ku gani da idonku, domin za mu iya cewa kamar abin ne ya ci su, wanda har suka fito suna rigima a tsakaninsu, wanda kuma rigima har ta janyo cewa suka tona junansu asiri, wanda kuma ana matukar ganin kimarsu da darajarsu a bainar nasi kuma a bainar duniya. Wannan abu ya yi matukar bai mutane mamaki, musamman ma wanda asirin su da ya tunu, wanda takaicin hakan ya kai ga cewa har su mutanen ma sun bar harkar siyasa baki daya, inda waɗansu kuma suke cewa kamata yi a kama su a jefe su ga baki daya. Wasu kuma suka ce a'a, ba jefe shi za a yi ba, kamata yi a kama su a tsire su. Wasu kuma suka ce a'a, kamata yi a kore su daga gari. Wasu kuma suka ce kamata ya ce a harbe su da bindiga baki daya. Wasu kuma suka ce kamata ya ce a yi musu ɗaurin rai da rai. Haka dai mutane da yawa suke ta kawo shawarwari daban-daban, sai dai har yanzu hukuma bata zartar da ainihin abin da za a yi musu ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya muka samu wasu takaddamomi daban-daban, inda takaddamar ya kai ga cewa sai da aka tura malaman addinin musulunci bangaren cikin ƙasar Niger domin tattauna zaman sulhu akan abubuwan da suke gudana a faɗin Niger. An tura malaman addini ne ba don kuma inda aka ɗauki bangarorika daban-daban, inda aka ɗauki wasu daga ɓangaren Izala, aka ɗauki wasu daga ɓangaren Tijjaniya, aka zaɓi wasu daga ɓangaren ɗariƙa, aka zaɓi wasu kuma daga ɓangaren Shi'a, aka samu wasu kuma daga ɓangaren Ahlus Sunna, aka samu wasu kuma daga ɓangaren Haƙiƙa, wanda kuma aka ƙara samu wasu daga ɓangaren Fera. An samu wannan ɓangarorika ne ba don komai ba sai don magance wasu matsatsalu, kuma magance matsalar zai kai ga cewa idan har aka samu sulhu, kuma ba komai ne yasa aka ibi mutane daban-daban ba sai dan guje rigima. Domin a yanzu da aka ce za a ɗauki wasu daga ɓangaren Izala, idan ba a ɗauka daga ɓangaren 'yan Tijjaniya ba, tabbas za a samu matsala. Haka zalika idan aka ɗauki wasu daga ɓangaren Tijjaniya ba a ɗauki wasu daga ɓangaren ɗariƙa ba, nan ma dai matsala ce. Kowa yana so a ɗauki nashi, kuma kowa yana so nashi shine a gaba. Haka ne yasa aka ɗauki ko'ina, aka ɗauki mutum uku domin a tura su ƙasar Niger domin kawo sulhu, domin magance matsalar da ake ƙoƙarin za ta dinga afkuwa a cikin ƙasar Niger. Wannan matsala idan ba magance ta kai ba, tabbas komai zai dinga faruwa, kamar yadda kowa ya sani kuma kamar yadda kowa yake zargi. Rigima ce wacce ta riga ta tashi, wacce ta balle, wanda kuma tabbas rabonmu da a ce an samu juyin mulki, tabbas abu ne wanda ya gabata, ko mu ce abu ne wanda ya daɗe. Tabbas wasu da ya suna hasashen cewa wannan abu ba komai ne yasa yake faruwa ba, sai bangaren kamar za mu iya cewa kamar ƙarshen duniya ne ya zo. Haka ne yasa ake ta samu wannan matsatsalu. Idan ba ku manta ba, yaushe aka gama fada bangaren Ukraine da Rasha, yaushe kuma aka gama fada a ƙasar Libya, yaushe aka gama fada a ƙasar Dubai, yaushe aka gama fada a ƙasar Sudan. Kowace ƙasa sai zaka ga cewa ana yawan samun matsatsalu, ana ta rigingimu. Sai da yanzu aka samu tonuwar asiri wajen samun wasu matsatsalu da aka samu a cikin arewacin Najeriya, inda aka kama wasu miyagu 'yan ta'adda, inda aka kama su wajen kimanin su 30 da wani abu, inda aka kama su da kimanin bindigogi wajen kimanin 200 da wani abu, inda aka kama su da harsashi wajen kimanin guda 27,000, inda aka kama su da bom wanda ake kira bom yalo wajen kimanin guda 113, inda aka kama su da wasu miyagun wuƙaƙe wajen kimanin guda 412. An kama wayannan mutane ne inda ake nema a tsallako da su cikin bodar Najeriya, inda aka kama wayannan mutane bayan sun ji ta maza suka dinga bayyana ainihin asirin wayanda suka dinga sasu, inda da farko sun ki faɗa, tunda da farko dududu mutum 3 aka kama, amma da aka zo ana bincike, aka dinga bincike su one by one, inda aka dinga tono asirinsu, kuma aka dinga kama su, kuma aka dinga dukansu, inda suka dinga bayyana, har sai da aka kamo wasu makaman da kuma wasu mutanen daban-daban. Sai dai har yanzu an kasa kamo wane ne ainihin kusar. Sai dai su kansu ƙananan waɗanda suka shiga hannu sun tabbatar da cewa su fa sun faɗi ainihin kusar waɗanda yake sa su.
sai wato faru haka ke da wuya. Wato hukumar da suka kama wayannan bayan Allah sun bayyana wato gurin da yake aiwata wannan abu. Wato suna so su yi bincike ne domin su yi binciken kwakwaf domin su kamo shi ya shigo hannu domin su hukunta shi akan aikinsa. Domin mafi yawancin wasu manyan mutanen ba sa yadda ana kama su, domin in ka ce za ka kama su kai tsaye ba tare da hujja ba to in kai wasa reshe ne zai juye da mujiya. Wannan dalilin ne yasa wato hukumar 'yan sanda suka ga cewa gara su tsaya su yi binciken kwakwaf domin su tabbatar da cewa za su kama shi da hannu dumu-dumu, domin shi wanda suka ce shi ne gurin ai ba su kama shi da komai ba, kuma ba su kama shi da laifin komai ba, kuma babban mutum ne wanda ake ganin kimarsa ake ganin darajarsa. Kama shi ta fara ta ɗaya ba hujja ba ce, domin zai iya cewa bai ma san su ba kuma bai ma san da labarinsu ba. Da haka dole a sake shi, kuma yana da damar da zai iya shigar da ƙara kotun koli domin kotu ta bi ma haƙƙinsa. Idan muka bar wannan zance muka dawo cikin abubuwan da suke faruwa tsakanin Najeriya da Niger, kuma tsakanin wato Niger da wasu ƙasashe daban-daban. A yanzu nan an fara samun jituwa, inda malaman addinin musulunci suka tabbatar da cewa an fara samun jituwa. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu sirrika na 'yan siyasar duniya baki ɗaya, ba iya na Najeriya ba.